dukkaninmu fa mu al'umma gaba ɗaya. Sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya rasulallah ka gaya musu qul innama ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ni mutum ne irin. sai ya ce annama ilahukum ilahun wahid. Allah ne ce ka biya musu wannan karatun, ko za su iya riskarsa ko ba za su iya riska ba, masana ilimin za su riskar da su. ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam kul ka gaya musu innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku da ake min wahayi. to amma wani zance na Allah da yake so i koya wa mutane sai ya ce ka gaya musu annama ilahukum ilahun wahid. tunda ice ka ce kai mutum ne irin ku da ake min wahayi, to tunda ya ce irinmu ne, inda mu ne za mu magana ba hadaratu zatul aliyya ta ce za ta yi magana ba, to da sai a ce annama ilahuna ilahun wahid, ubangijinmu ɗaya ne. sai Allah ce a'a kai ka cire kanka tukunna, kai abinda za a ce ka ce gaya musu annama ilahukum ilahun wahid, ubangijinku ku mutane ubangiji ne wahidin guda ɗaya. to kamar mai tambaya zai ce to shi a wani mawkifin aka ajiye shi, ya ce kaji mawkifinsa abinda za a ce qul huwallahu ahad, kai abinda za ka ce kakka ce Allahu wahid, kai ba wahidiyya ka sani ba. ga profesa zai zo insha Allah watakila zai yi magana akan wannan, zai kara wa mutane magana akan wahidu da ahadu. mu wahidu muka sani, duk inda za mu kewaya, shi kuma ahadu ya sani, da ahadu ike mu'amala, mu kuma da wahidu. wannan fasalin ba ƙarami ba ne, zance ne babba wanda Allah yake so mutane su rabu da wasa, su yi ƙoƙari su riske abin da yake so su riska. don haka sai ya zama shi annabi shi ainul haƙƙin, shi abin da ake kiransa sahibul haƙƙin rabbani, ainin gaskiya, ma'asumi da duk abin da za ka yi ba maganar wai sabo ma, maganar sai ka je gaban Allah ya ga abin da ka zo da shi ya dace da abin da annabin ya faɗa.